Panda wata iriyar dabba ce daga cikin dangin manyan halittun dawa da ake kira biya. Amma panda ta sha bamban da biya. Tana da abubuwa na musamman da suka bambance ta da danginta na asali, domin ko a girman jiki ba ta kai girman asalin danginta ba na biya. Panda tana daga cikin dabbobin dawa kalilan da ba su taɓa rayuwa ba a nahiyar Afirka. Panda halitta ce da aka fi sani ko gane ta da launin gashinta mai fari da baki zalla. Duk da dai akwai wasu nau'in da ake kira red panda mai jan gashi, sai dai wacce ta fi shahara a duniya ita ce panda mai launin baki da fari. Tarihi ya nuna cewa panda ta samo asali ne daga dazukan katako na ƙasar Sin wato China. Babban abin lura dangane da halittar panda shine a waje ɗaya kawai ake samunta a duk faɗin duniyar nan, wato ƙasar China. Kuma duk halittar panda a duniya mallakar ƙasar China ce ita kaɗai. Haka abin yake, panda halitta ce da babu ita a ko'ina a duniya sai a ƙasar China kawai. Hakan ta sa China ta ɗauki halittar panda da matuƙar daraja da muhimmanci, har take amfani da ita wajen kyautata alaƙata da sauran ƙasashen duniya. In ka ga panda a wata ƙasa, to China ce ta ba ta aranta ko hayarta. A yanayin haihuwa tana ɗaukar juna biyu tsawon watanni 5, sannan tana haihuwar ɗa ɗaya duk bayan shekaru 2. Takan yi rayuwa ta tsawon aƙalla shekaru 20 a duniya. Tsirrai su ne abincinta, musamman bishiyar kuka da katako, amma wasu lokutan takan ci ƙananan dabbobi. Yanzu haka a duniya ƙasar China tana bayar da panda aro ko rance ga ƙasashe akan kuɗi kimanin dala miliyan 1 domin kula da su a gidajen ajiyar namun daji wato gidajen zoo, da sharaɗin cewa duk lokacin da suka haihu za a ɗauki abin da suka haifa a mayar ƙasar China. Ya zuwa shekarar 2019 akwai gidajen adana namun daji 25 a ƙasashe 20 na duniya waɗanda ƙasar China ta ba su aron panda. Ƙasashen su ne Australia, Austria, Belgium, Canada, Denmark, Faransa, Jamus, Indonesia, Japan, Malaysia, Mexico, da Netherlands, Qatar, Singapore, Koriya ta Kudu, Spain, Russia, Taiwan, Mexico, Thailand da kuma Amurka. Panda dabba ce mai farin jini sosai da ke taimakawa wajen janyo hankalin masu yawon bude idanu. Tana taimakawa muhalli ta hanyar yada bishiyun katako. Hukumomi a ƙasar China sun tsara dokoki masu tsauri domin kare halittar panda, sannan ƙarin kulawa da kiwon suna taimakawa wajen ƙaruwar adadinsu.
ta hanyar yada irin katako. Fanda tana taimakawa wajen kare lafiyar dazuka da muhalli.